Saman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allah a yau cikin yardar Allah zan kawo magunguna masu matuƙar muhimmanci kala uku musamman a wajen mata. Biyu daga cikin magunguna ne waɗanda za a iya yin amfani da su domin samun sauƙi daga laulayi na ciki. Ɗaya daga ciki kuma maganin da za a iya amfani da shi wajen samun sauƙi a wajen naƙuda. Da yawa mata sun kasance a lokacin da suka samu ƙaruwa ta samun juna biyu, wato ciki kenan, sukan yi fama da matsaloli na yawan cututtuka kala daban-daban, kama daga ciwon ciki, rashin iya cin abinci, yawan amai da dai makamantan haka. Salin alin abin da ake amfani da shi domin samun sauƙi daga wannan matsalar, ana iya, in dai har ya kasance cikin nata ba mai gudun ƙanshi ba ne ba, to a riƙa dafa mata goruba tana shan ruwan goruban nan. A dafa goruba a tace sai ta riƙa sha. In kuma tana da ƙiba tana da jiki sosai sai a haɗa goruba da aduwa sai a riƙa tafasawa ana tacewa ana bata ruwan tana sha. In Allah yadda ana samun sauƙi daga haka. Haka kuma ana amfani da garin zaitun a riƙa kwaɓa shi da zuma tana lasa. Shi man Allah yadda yana samar da sauƙi wajen kawar da matsaloli irin na yawan laulayi. Abu na uku kamar yadda na faɗa shine abin da yakan taimaka wajen samun haihuwa cikin sauƙi tare da rage matsaloli irin na naƙuda. Abin da ake amfani da shi akan haka shine saiwar auduga. Auduga dai wacce aka sani a ƙasar Hausa wacce ake yin zare da ita, wanda a da ita kusan ake yin saƙar tufafi da shauransu. Ita ce mafi rinjaye a da. To saboda haka saiwarta in aka je wajen ainihin tsiranta, saiwar shi ake samu sai a kirɓa sai a baza ta bushe kawai a ajiye. Duk lokacin da aka ga haihuwa ta zo, inda aka tabbatar naƙuda ce, a jiƙa wannan saiwar auduga a bata ruwan ta sha. Insha Allahu za a samu sauƙi, za ta haihu lafiya ba ta sha wato tsananin wuya ba. Wannan su ne tsarabobina na wannan lokaci. Zan takaita a nan sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.